haddan kodar da ibaki ne. Kike son ki saka masa? To ya baki kodar nan fi sabilillahi. Ba sai kin saka masa da yake ba wallahi. Kar ki gaya min maganan banza Munirat. Ta hanyar da zaki biyo kenan, to bari ki ji ni ma ina da iko da shi. Kuma duk hanyar da zaki bi ki raba ni da Mujahid, wallahi ba za ki yi nasara ba. Bakin ciki ki daya, ina rayuwa da kodar ɗanki ko? To ki sani da jinin ɗan uwana a kodarsa. Ba wai da kwan halittanki kadai aka halicce shi ba. Ina blood brother din naka, ni zaka ba aikin shara da goje-goje? A'a, ba fa cewa aka yi kai ne mai sharan ba. Kai ne mai kula da sashin masu shara. Kana ji, Ishaq, na san ne. Position ɗaya yana da kyau. Aƙalla akwai ma'aikata a ƙarƙashin shi sai kai 30 da wani abu. Sannan da albashinsu da kuɗaɗen kayayyaki da komai yana ofis ɗin ne. Ki gaya mun me yake faruwa da zancen auren mu? Baka ganin ina da patient ne a ciki? A gaban shi kake so mai magana? Kaga da Allah ba mu ji da Allah zamu tattauna. Yanzu me amfanin wannan? Me yasa zaka kore shi? Yanzu idan emergency ne ko wani abu ya faru da shi saboda wannan abin da ka zo kake yi a nan gurin kuma ban bashi kulawa ba, ai Allah sai ya Shut up your mouth! Keep your mouth shut! Asiya, ki faɗa min, ina so in sani menene yake faruwa da zancen auren mu. Ina so in sani. Ni ma ban sani ba. Baki sani ba. Ban sani ba. Akun Mujahid. Tun da ni na amince zan aure ka, dan Allah ka bar ni da hankali na. Kar ka shiga min rayuwata, kar ka shiga rayuwata da patient dina. Ka zo nan gurin kana yi min hayaniya. Ni ne nake miki hayaniya? Ni ne nake miki hayaniya? Asiya? Na san takamarki ba aikin bane. Da wannan dan rainin hankali. Da wani mai kai min juye? Mai goruba ne. Salon ka sa injina ya buga? Hajiya ya tuce ki wallahi. Malam ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar! Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4-stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara. Yaya mu zuba ne? Mu zuba. Mu zuba. Madalla da Ipcon Lubricant. Ipcon Lubricant muna nan a ƙofar ruwa filin ɗan tata Kano.